ci gaba da karatun alkur'ani mai girma. Yau za mu tashi kan aya ta 90 daidai insha Allahu. Alarama bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'al mu'adhdhiruna, masu ba da uzuri neman ai musu izini na kada su fita yaƙi saboda dalilai da suke da shi da zai hana su fita yaƙi sun zo su min al-a'rabi, daga cikin mutanen ƙauye su suka zo su liyu'dhara lahum, sun zo don a ba su izini don a yadda da su cewa suna da dalilan da zai hana su zuwa yaƙi, cewa suna da iyalai masu yawa. Yanzu idan an suka je jihadi aka kashe su, to ya iyalansu za su yi? Sun manta Allah ne yake ciyar da kowane dabba da ke bayan ƙasa, kamar yadda ya faɗi cikin littafinsa, wa ma min dabbatin fil الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Allah ce ba wata dabba da take bayan ƙasa face Allah ne yake ciyar da ita. Abinda ka ci yanzu kafin ka zo nan Allah ya san shine zaka ci. Ba abinda Allah bai sani ba, ba kuma abinda ba Allah bane yake bayar da shi. In kai kudi Allah ne ya baka kudin, in ka tsiyace Allah ne ya ga dama ka tsiyace. Tsuntsuwa za ta kwana akan bishiya bata ci komai ba, amma gari ya waye ta tashi fir bata san inda za ta je ba, kafin yamma sai ga ta dawo kundunta ya cika cef, tana fike fukafukinta, tana jin daɗi, ta riga ta koshi. Wa ciyar da ita? Allah da ya ciyar da wannan tsuntsuwa, kai ma zai iya ciyar da kai. Saboda haka abin da ake so koma zuwa ga Allah kawai, daga ikon Allah. In dai ka bi Allah, Allah zai ciyar da kai. To su uzurin su mutanen ƙauye shine cewa yawan iyalai da sauransu. Kaga uzurin kowanne da irin nasa. Mutanen birni da irin abin da suke kawowa. Su mata masu kyau kaso sai su fitinu da su. Ka fahimta? Kaga shi dan birni yana da wayansu basiru da hikimomin da cewa shi mata in ya je filin fa akwai mata. Saboda haka manzo Allah ya karbi uzurinsa. Su kuma waɗanda suka zo daga ƙauye suka ce a akwai yawan mai iyalai ɗawainiya, gonaki ba mai noma su, in suka je aka kashe su shikenan ya'ya kanana ne ba za su iya noman gona ba. Kowa da irin uzurin da yake kawowa. Allah ya ce wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, wa inda suka karyata Allah da manzansa suka zaune suka ki fita anil jihadi, suka ki fita yaki. Allah ya ce sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim. Lalle wanda suka yi kafirci daga cikin su suka kawo uzuri na ƙarya, suka zauna a gida, suka ƙi zuwa jihadi, azaba mai raɗaɗi zai same su. Wayannan ƙur'ani ya ba mu labarin mutanen ƙauye ne, an fahimci wannan? Mun ji kuma uzurin mutanen birni. Akwai bambanci, za mu tafi inda za mu bambance ɗan ƙauye da ɗan birni, wanne ne ya fi munafurci? Zai tambayi da muka yi ko? To za mu je amsar insha Allah a karatunmu na yau. Amma dai yanzu mun fara jin uzurorin 'yan ƙauye ko? Uzurinsu shine mai yawan iyali. Yawan iyali. Shi kuma ɗan birni na kawo wani abin da zai zama manzo Allah ya gamsu da shi, shine a'a zai fitinu, akwai sha'awa da yawa, akwai mata da yawa, akwai kaza. Wannan shine mu tafi da muna gwada abin da ɗan birni ke faɗa da abin da ɗan ƙauye ke faɗa har mu iso inda za mu bambance. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laisa 'ala ad-du'afa wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajidun ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. to yanzu anan kuma Allah ta'ala sai ya fito da wa'anda kawai za a karbi uzurinsu na idan ma ba su je jihadi ba, wannan uzurinsu ya kai a karba.
amma sabanin wanda za a ambata din nan ko dan ƙauye ne ko dan birni ne, duk uzurin da zai kawo ba za a karba ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce laisa ala du'afa'i, babu laifi babu zunubi akan wanda yake du'afa. Su wane ne ad-du'afa? ashiyukhul musinnin, su ne dattabai wanda sun yi shekaru da dama ba za su iya fita jihadi ba. Tsoho ya kai shekara 70 ko ya kai shekara 80, ko da ke 70 yanzu ba a tsufa sosai ba ko? Wanda ya kai 80, ina ga dan 70 zai iya rangar ɗaya ba ya kai 70 ko? Dan 70 ina ga yana da dan sauran karfin sa yanzu, amma sama da 70, 80, 90 kuma ku ce za ku ɗauke shi ku je filin jihadi da shi zai yiwu? To su ko jihadin ake su ba a kashe irinsu, ko a cikin abokan gaba ne wa'annan ba abin da za su yi. To amma kuma suna da wata baiwa da Allah ya musu, duk wata dabarar cin nasara da shawarar su ake yi. Ina fata ana fahimta. Su wa'annan tsofaffi da ake gani suna zaune ne, ba sa zuwa komai, amma duk wani abin da zaka kulla to idan ka zo ka hada da shawarin su zaka fitar nasara, saboda su sun gajiya, sun ga yau, sun ga shekaran jiya, ba abin da ba su gani ba. Saboda haka idan ka zo suka dora ka abu shikenan ka kama layi kawai. Suna da amfanin su sosai. To su wa'annan dattabai Allah ya dauke musu, ba su da laifi idan ba su je jihadi ba. Ba za ka kama su me yasa wani bai je jihadi ba, ai ya tsufa, ku matasa ku lokacin ku ne, ko ake so ku fita. Wala alal marda, sannan babu laifi ga marasa lafiya wanda rashin lafiyar nan ya kai gaya, kowa ya gamsu rashin lafiyar nan, mutumin da yake kwance ko kafa tana ciwo ba za ta iya takawa ba, ta ina zai iya gudu, ta ina zai iya daukan makami, ko a yana kwance ba shi da lafiya ba zai iya tashi ba ma, kaga ba magana, ba inda zai je jihadi. Saboda haka irin waɗannan su ma babu laifi idan ba su je jihadi ba. Nau'i na uku, wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, haka nan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba, ba su da dukiyar da za su yi guzuri na abincin da za su saya a hanya su tafi, ko na ɗawainiyar da za su yi, ba su da shi. Harajun, ba su da wani laifi, kaga yanzu har zai ɗaya fito, ba su da wani laifi idan ba su je jihadi ba. Wannan nau'i guda uku. Amma shi sharaɗin na uku, ko kuma waɗansu malamai suka ce sharaɗin su ma duka gaba ɗaya uku, shine idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. Ma huwa nasihatu lillahi wa rasulihi huwa al-ikhlas, ya zama akwai ikhlasi a zuciyarsu, don Allah ne ba su je ba, sun gamsu a zuciyarsu kuma suna jin bakin ciki. Dattijo da cewa ina ma da lokacin da nake da karfi ne a ce da ni aka je jihadin nan, yana kwance yana jin bakin ciki. To irin wa'annan su ne Allah yake karɓar uzurin su. Kai marar lafiyan kana kwance an fita jihadi, bakin ciki na damun ka, ina ma a ce ina da lafiya, wataƙila ma har yana kuka saboda bakin ciki na rashin lafiyar da yake ci. Da yana da lafiya da shi aka tafi, amma kaga ba lafiya. Sannan ya zama baka da kuɗin kuma kana bakin ciki cewa ina da shi. To an samu wa'anda nau'i na hudu cikin wa'anda ba su da shi din, har su zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka same shi, ya manzon Allah muna bukatar, mu ba mu da yadda zamu, ba mu da guzurin, ba mu da yadda zamu samu guzurin, amma mu mun zo wajen ka muna bukatar ka ba mu guzurin don mu tafi. Manzon Allah ce ba ni da shi abin da zan ba ku don ku je. Tawallau, sai suka juya, wa ayunuhum tafidu min ad-dam, suna kuka, hawa yana jika jikin su. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. To bari mu koma da ke wannan ayar hujja sai kuma tana gaba da wadda muke karantawa. Allah tabaraka wa ta'ala ce ma 'alal muhsinina min sabilin, wa'inda suke masu kyautatawa, masu ibada na gaskiya, ba su da wani as-sabil huna allawm. As-sabil da aka ce shine allawm, zargi. Ba su da wani zargi a kansu don ba su je jihadi ba, saboda wannan bai je jihadi ba saboda tsufa, ta wani zargin su za ka yi ka ce ya ki zuwa jihadi. Wannan bai je jihadi ba saboda rashin lafiya, wanda zargin su za ka yi ba zargi. Wannan ko ba shi da abin da zai yi, kuma ma ya zo yana neman a taimaka masa, babu. Saboda haka ba su da wani sabil, bi ma'ana ba su da allau. Sai Allah ya kira su da cewa su almuhsinina ne, kaji wani iko Allah. Sai ya kira su da cewa su almuhsinina, ma'ana masu kyautatawa. Sai Allah ce ma 'alal muhsinina
min sabil wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne rahimun mai jin kai kuma ya gafarta musu. To me suwaye almuhsinina? Almusina su ne masu kyautatawa, kamar yadda zuwa cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril ya tambaye shi wa ma huwa al-ihsan, me yace masa? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ka bautatawa Allah kamar kana ganin sa, in kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. To wannan shine ihsani, wanda yake ibada da haka ya kai gaya wajen ihsani. Wadansu malaman tafsiri suka ce a'a, abinda ake nufi da al-ihsan su wannan a matakin sun yi ihsani saboda ba su da shi, amma asalin ihsani shine ka dau dukiya, ka dau kyautatawa na wani abin arziki ka bawa mutane. Duk wanda ke yi irin wannan ba zai tabe ba, ko ba musulmi bane ba zai tabe ba, amma a iyakacin sa na rayuwar duniya. An fahimci wannan? Saboda haka su al-muhsinina, kamar da Qur'ani ya tabbatar a wani waje, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, ko kuma inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina, Allah baya tawaye ladan masu kyautatawa. In dai kana kyautatawa bayinsa, to Allah kuma kai kuma duk wani kunci da zaka shiga sai ya fidda kai. In dai kana daukan dawainiyar al'umma kana kyautatawa bayinsa, duk wata wahala da zaka fada ciki sai Allah ya fidda kai. Muna fata Allah ya fidda mu. Saboda haka amma in dai kana rowa, to nan kan bala'i ne. In dai kana ka ki kai ihsani, ka ki ka kyautata, kuma Allah ya kyautata maka, maimakon ka nemi ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata, domin haka mutanen Karuna masu gaya masa wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, kai ihsani kamar yadda Allah ya maka ihsani, domin duk wanda Allah ya bashi ai Allah ya masa ihsani ai. Ha, to Allah ya baka abin da zaka ci, ai karshen ihsani kenan, da kayan da zaka saka, da gidan da zaka shiga, da abin hawa da zaka hau, da matar da zaka aura, da duk abin da zaka yi Allah ya maka. To wani ihsani ne kake zira Allah ya maka? Allah ya gama maka ihsani. To yanzu kuma Allah yana so ya gani zaka iya yi bayan sa ihsani ko ba zaka yi ba. Idan kai ihsani to Allah sai maka ihsani, in baka yi ihsani ba Allah sai maka azaba. Allah ya kare mu daga azabarsa. Allah tabaraka wa ta'ala sai ce wala ala alladhina, ka riga ka karanta. Sannan babu laifi, ai wala lauma wala ithma ala alladhina idza ma atauka, ga waɗanda za su zo maka litahmilahum, don ka ba su abin hawa, ka ba su guzuri domin su je jihadi, ka ba su raƙumin hawa, ka ba su dawakan hawa don su je jihadi. Ulta sai ka ce da su la ajidu ma ahmilukum, ba ni da abin da ban samu abin da zan iya baku don ku tafi wannan jihadi ba, ba ni da shi, ba ni da dabbar da zan baku ku hau ku tafi jihadi, ba ni da abin da zan baku, babu kuɗi. Tawallau sai su juya baya, wa a'yunuhum, idanunsu tafidu min ad-dam'i, ma'ana hawaye na kwararowa, tafidu min ad-dam shine hawaye yana ta kwararowa daga idanunsu, yana jika rigansu, hasanan saboda bakin cikin Allah ya jidu ma yunfiquna, ba su samu abin da za su ciyar wa addinin Allah ba. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. الله تبارك وتعالى توقع ما صليفي سواء ما صليفي التي إنما السبيل للي اللوم wal ithma, zargi da kuma zunubi yana ga waɗanda innama sabilu ala alladhina yasta'dhinunaka, suna zuwa su nemi uzurinka, su nemi hanzarinka, wa hum aghniya wal hal, alhali su kuma masu dukiya ne, suna da duk abin da za su yi na su je jihadi, amma ba za su yi ba, sai su ga dukiyar sun zauna a kanta. Radu sai su yarda bi an ya kunu su kasance ma'al khawalifi, tare da waɗanda ba sa samun daman zuwa jihadi, 'yan zaman gida kenan, su ne mata da yara ƙanana da dattabai, sai su yadda su zauna da su. Wa taba Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zukatansu, fahum la ya'lamuna, amma ba su sani ba, wai duk su suna kokari ne na kare dukiyarsu, alhali zuwa jihadin shi yafi musu alheri. Me suke yi? يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم نعم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم نعم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
تعملون. har yanzu ana maimaita mana abin da mun riga mun ji na hanzari da uzuri da suke bayarwa. Allah ta ya atadhiruna ilaykum, suna zuwa suna kawo muku uzuri idza raja'tum ilaihim, lokacin da kuka dawo daga yakin tabuka zuwa gare su. Ulka ce da su la ta'tadiru, kada ku kawo mana wani hanzari wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu taba yadda da ku ba. Shine lan nu'mina lakum, ba za mu yi imani da ku ba za mu yadda da ku ba. Kada hakika na ba'ana Allah ya riga ya ba mu labari bi akhbarikum, da labarin ku cewa ku munafikai ne, kuna boye wani abu a cikin zuciyarku ne. Wa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai ga abin da kuke aikatawa na aiki, wa rasuluhu, da manzansa zai shaida abin da kuke aikatawa na munafurci. Thumma sa'annan turadduna, za a mai da ku ila alimil ghaibi, zuwa ga wanda ya san gaibi shine Allah, wa shahadati, kuma ya san abin da yake zahiri a fili shine shahada anan. Fa yunabbi'ukum, kuma ya baku labari bima kuntum ta'maluna, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sayahlifuna billah idza qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'ridu anhum innahum rijs wa ma'wahum jahannam jazaa'an bima kanu yaksibun. Sayahlifuna billahi, za su rika rantsuwa da Allah lakum a gare ku don wai ku gamsu da su. Idan qalabtum ilaihim, lokacin da kuka fuskanto su kuka dawo zuwa gare su, li tu'ridu anhum, wai don ku kauda kai ku yafe musu, ku nuna ba su da laifi. Akwai dalilin da yasa ba su je yaƙi ba. Allah ce fa'aridu anhum, ku kauda kai ku bijire ku rabu da su. Amma fa'aridu anhum wannan hukuba ce, kada ku kula su, ku rabu da su, munafakai ne. Innahum rijsun, mutane ne wanda suke najasa ne. Wa ma'awahum jahannam, kuma sakamakonsu ko makomansu shine wutar jahannama, jaza'an sakamako bima kanu yaksibuna, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa har yanzu. yahlifuna lakum litardaw anhum فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. يحلفون لكم سنة ترنسوا غريكو لترضوا عنهم ويدنكو يددسوا. Allah ce fa in tardau anhum, in kuma kun gamsu da su kun yadda da su, fa inna Allah, to shi Allah la yarda anil qaumil fasiqina, baya yarda ga mutane wanda suke fasikai. Ku kun ce kun gamsu da su, to Allah ba zai yarda da su ba. To mutanen da Allah bai yarda da su ba, ta ina za su samu yardar Allah? Babu. Ta ina za su samu nutsuwa? Babu. Saboda haka yardar Allah ta fi komai. To yanzu sai Allah, bayan wayannan masu kuɗi sun ba da uzurinsu, mutanen birni sun ba da uzurinsu, ƙauyawa sun ba da uzurinsu, to sai Allah ya gaya mana su waye suka fi munafurci, su waye suka fi kafirci. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzal. Allah ya'lamu hudud ma أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. الله تعالى الأعراب ينقوي أشد كفرا سوسك في كافرتي ونفاقا سوسك في إيه منافرتي. نجواي الأعراب، kalmar al'arabu, idan ka ji an ce wa mutum al'arabu da alif da lam, ana nufi ahalul badawi, shine mutumin kauye. Balarabe ne shi ko ba balarabe ba? An fahimci wannan? Ba a ce mutumin da yake yarensa na larabci ne kawai a ce masa al'arabu. In aka faɗi haka ba ana nufi balarabe ba ne. Karka ji an ce al'arabu ka ɗauka balarabe ake nufi, ko ka fassara wa mutane da balarabe. Al'arabi bi ma'ana ahalul badawi, mutanen ƙauye. Ashaddu kufran, su suka fi tsananin kafirci, wani faƙan kuma in suna munafircin su ya fi na kowa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wataƙila ka tambaya me dalili, sai Allah ya ce ga dalilan. Malaman tafsiri su ma sun kawo nasu, za mu ji kuma kai tsaye abin da Allah ya faɗi. Malaman tafsir suka ce abin da ya sa aka ce hum ashaddu kufran wa azamu nifaqan min ahlil hadri, cewa su suka fi munafurci kuma su suka fi kafirci akan mutanen gari, shi da ahlul hadri, mutanen cikin birni.
sai ce lijafa'ihim, saboda su in ka neman mutane da basu iya magana ba ka same su ka tsaya a nan, saboda mutane masu jafa'i yanzu za su maka martani cikin wauta da rashin sani. Ina fata an fahimci wannan ji malaman tafsiri suka ce idan kana magana da mutumin da ya waye ya zauna a birni da wanda shi bai taba zama a birni ba, amsar su jafa'a su da bambanci. Wannan shi yadda zai baka amsa daban da yadda mutumin kauye zai baka amsa. Wannan ji malaman tafsiri. Wa qaswati qulubihim, sai suka ce mutanen kauye zuciyarsu tana bushe kwarai da gaske akan mutumin da ya zo birni ya ga abubuwa, in tsoron mutuwa ne ma mutumin birni ya riga ya saba da mutuwa saboda ya ganta zahiri, an fahimta. Amma mutumin kauye ya fi tsoron me? Ya fi tsoron mutuwa. Yanzu ko kwalta aka zo za a tsallake, idan ka ga mutum ya yi minti 30 kafin ya tsallake kwalta, mutumin ina ne? Allah ya sa mu dace, an fahimci wannan? Mutumin kauye ne. Amma mutumin da ya zauna a cikin inda ake gogoriyon titi ga motoci sai ya tsallake kwaltan baka sani ba, ko ba haka ba? Me yasa? Shine wani malami ce hatta akuya da ta zauna a birni, akuya da ta zauna a kauye ba ɗaya suke ba. Ta ina tafi wayewa? Haka ai ta birni, ko ba haka ba? Ta birni. Amma idan tsaban wayon barna ne, malamai suka ce akuyar da take kauye ta fi sanin wayon. An fahimci wannan? Ta fi sanin wayon, don idan za ta iya daga kanta ta ga hango mai gona yana nan ko baya nan. Akuyar kauye tana da wannan. Za ta iya hawa abin hawa ta leƙa ta yi supervising, ta gano wa 'yan uwanta cewa lalle wannan gonar fa babu kowa a ciki, sai ta yi ihu, in ta yi ihu ko sai ta kutsa, sai saura sai su bi ta. Wannan akuyar kawai da duk wannan malamai suka yi wannan bayanin. Ina fata ana fahimta. Suka ce daga cikin abubuwa da yake sa a ce mutanen kauye za su fi munafurci, suka ce su mutanen cikin gari sun fi mushahadar ahlul khairi wal islahi aw salahi. Suka ce sun fi haduwa da mutanen alheri, saboda a birni an fi yin alheri akan mutanen kauye. Ba wai an ce mutanen kauye ba su alheri ba, ina fata ana fahimta. Mutanen kauye akwai masu imani sosai, shi ma za mu ji, an fahimci wannan. Amma dai a bangaren da muke kan nuktan da muke kayi, suwa suka fi, an fahimci wannan. Amma hakan ba yana nufin mutanen kauye ba su da imani ba fa. Ina fata jama'a su yi kyakkyawan fahimta a wannan waje. Masu kauye ma ana samun masu imani na gaske. Allah ya sa muna ciki, domin dukkan ma'anan mutanen ina ne? Mutanen kauye muke, an fahimta. Amma dai zan na dan birni ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ajdaru, su suka fi cancanta su zama munafakai, su suka fi cancanta su zama an fi samun kafirai a cikin su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce me dalilin? Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, saboda a birni ake saukar da wahayi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a kauye ba. Saboda haka wanda yake birni cikin garin Madina, kaga yana ganin ana saukar da wahayi, ga wahayi ya sauka wa manzon Allah ya shaida, shi ko mutumin kauye labari za a kai masa, an fahimci wannan? Labari za a kai masa kaza da kaza da kaza ya faru, sannan sai ya yadda. Jama'a ina fata ana kyakkyawan fahimta. Saboda shi kullum mutumin da yake kauye labari ake dauka daga gari a kai masa, kullum yana da wakilan da za su ce masa me ya faru. Yanzu bukatar na Gombe birni ce ba kauye ba, ko ba haka ba? Amma Gombe in ka hada ta da kuma babban birni na Madina, Gombe mai ce sunanta? Kauye. In kana maganar Madina ka kawo Gombe mu sunan mu yan kauye. To kullum sai dai a zai dauko mana labarin Madina a kawo mana a ce masallacin manzo Allah ba a dauke wuta, kuma labari aka kawo maka ba. Kai mutumin ina ne kenan? Kai mutumin kauye ne, saboda yanzu ana kawo maka labarin birni. To haka kuma idan ka ɗau Gombe a matsayin birni, to shi mutumin kauye yana da wakilansa wanda kullum za su shigo Gombe, sai wai yau abin da muka gani a birni ai kaza da kaza da kaza, sai wani ce ai zaman birni shi yasa mu ba wa son fa zaman birni, saboda birni matsala ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi mutumin kauye kullum yana da wakilansa a cikin gari wanda za su rika kawo masa labaran abin da ke faruwa a cikin gari. Sai Allah ce saboda ba sa shaida irin waɗannan abubuwa na cikin gari, shi yasa suka fi dacewa a samu waɗannan matsaloli a cikin su. Za a iya kawo musu labari masu da ƙarya ne, ko ba haka ba? Ce wasu an ga wata a birnin Gombe, an ga wata, sai ƙaryar banza, saboda an kawo masa menene labari ne, shi bai yadda ba. An ce yanzu akwai na'urar da ake sata a birni wadda da ita za a hango ga watan nan,
wanda duk idanunka duk kafin idanunka ba za ka iya ganin watan ba, ko za ka gani? Ba za ka gani ba. Amma idan an yi amfani da wannan na'ura za a ganta. To shi bai sani ba, bai yadda cewa za a yi amfani da wani na'ura yanzu wanda yake nesa na gan shi kamar anan ba, ko babu wannan na'urar? Akwai na'urar wanda yake nan cikin masallaci amma yana can karshe, idan na sa na'uran a idanuna sai na gan shi gashi a gabana. In akwai zane a fuskar sama daga nan bana iya gani, amma idan na saka na'urar na matso da shi sai na ga zanen dara-dara a fuskarsa. An samu ci gaba ko ba samu ba? To idan ka dau wannan labarin ka je ka ce kaza ya faru sai ce maka ƙarya ne. Ina tuna zuwan telefon, mu muna ƙauye muna kumu, sai wani ya ce mana ai yanzu an samu wani telefon, a cikin telefon kana waya da mutum ma an san inda kake. Mu sai ce kai ka duba makaraici, muna zaune a gindin bishi abun mu, wai ga kana waya da mutum ma wai an san inda kake, wai ka ji fa kaji karyar banza. To abun ya tabbata yanzu ko bai tabbata ba? Amma mu mun karanta saboda muna san kawai muna zaune a gindin bishiya, an kawo mana labarin cewa yana faruwa, muka ce ƙarya ne. Amma yanzu ka da ƙarya ne? Yanzu kana magana duk inda ka daga waya kana magana an san inda kake. Yanzu haka security zai kawai su kamo ka, sun san kana waje kaza a cikin masallacin nan da zaka daga waya kai waya, kai ko baka yi wayar ba in dai waya tana cikin masallacin nan yanzu a san duk wayoyin da suke cikin masallacin nan za a iya gano su. Kai dai kawai ka zo an ce wannan wayar ga inda take. An ci gaba ko ba ci gaba ba? To shi mutumin da yake can kauye bai san duk irin wa'annan abubuwa za su iya faruwa ba. Kana zuwa masa sai ƙarya ne, kaga ya karanta abin da yake kuma gaskiya ne. In aka zo aka ce musu manzon Allah an saukar masa kaza, an ce kaza, an ce kaza, wannan maganar banza ne, ba mu yadda da shi ba. Shi Allah ce Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi wallahu alimun hakimun. Allah masani ne kuma gwani ne cikin aikinsa. Sai ya fara bamu labarin 'yan ƙauye ɗin. Wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Alaihim da'iratu as-saw wallahu sami'un alim. Kada yi maddan ba, alaihim da'iratu as-saw. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa min al-a'rabi, daga cikin mutanen ƙauyen nan. Sai malaman tafsir suka ce jahilan cikin 'yan ƙauye. An fahimci wannan? Kenan ba duka ɗan ƙauye ba ko? A cikin 'yan ƙauyen akwai jahilan su, amma dai jahilan ƙauyen su suka fi me? Su suka fi yawa. Suka ce jahilan cikin 'yan ƙauye. Wa min al-a'rabi man yattakhidhu, akwai mutumin da yake rikan ma yunfiqu, abinda ake dora musu na zakka ko kuma na sadaka, a ce su kawo gudumawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika ce su kawo zakkansu. To idan aka je karban zakka, aka karbo zakkan, ba sa ba da zakkan da zuciya daya. Yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, sai su rike ta wata tara ce, maghram. Waɗansu malamai suka ce maghraman huna ai khasaratan li'annahum la yahtasibuna fiha, sun ɗauke ta asara ne. Maghraman ai khasara, sun ba da dai zakkan ne tunda an ce su bayar, a dole sun bayar, tara ce kawai, su a dole an ce musu sai sun bayar, saboda haka sun dai bayar ne, amma suna jin haushi domin ba sa tsammanin wai za su samu lada da wannan abin da aka ce su bayar. An fahimci wannan? An ce su ba da zakka ne, aka zo aka karba, to idan bai karba ya zo ya karba sai ta to tara dai manzo Allah ya dora mana bala'i kawai. To bayan sun bayar din, maimakon su yi addu'an Allah ya ba su lada, wa ya tarabbasu bikum ad-dawa'ir, sai su rika tarabbusi na mummunan abu ya faru. Allah sa sai sun je sun tara dukiyar, sun gama hada ta, bala'i ma ya sauko, gobara ya cinye abun, an zo an takura mutane, an kwace musu dukiyar su kawai a banza. Ai kawai mai bada haraji ne a yanzu ko? Allah ya isa dai gashi. Mai karɓar ma zai gaya, wani mai karɓar ma zai gaya ba, ko ba haka ba? Mai karɓar zai ɗauka ya bayar, ya gaya wannan magana, ya bayar kuma ya ce Allah ya isa, ko ba haka ake faɗa ba? An zo shagon ka karɓan haraji zanna, sai ka miƙa ka ce gashi, kana tsammanin lada? Kaga baka tsammanin lada, to tunda baka tsammanin lada me zaka biyantar? Allah ya isa. To haka suke yi wa dukiyar zaka a wata lokaci. Amma ko yanzu harajin ai ba wai an ce maka babu lada bane. Harajin da ake karba ai ya kamata in za a yi aiki na adalci, da shi ake maka ruwan famfo, ko ba da shi bane? Da shi ake maka kaza, da shi ake maka kaza, da shi, ko da dai ba sa yi, sai dai mu yi musu addu'a Allah sa su yi, ko ba haka ba? Amma yana da ka'idar me yasa aka karbe shi.
to su mutanen ƙauyen a wancan lokaci shine idan aka zo karɓar dukiyar zakka sai su ɗauka kawai tara ce, saboda haka sai su bi da maganganu na banza, sai wannan bala'i kawai sauka. Allah ya sa ma abin gaba ɗaya kore da su masu karɓar da komai bala'i sauka gare su. Allah sai ce alaihim da'iratu sau'i, bala'i mummuna su zai sauka wa su da su da ba su yi fatan alheri ba sa tsammanin samun lada da abin da suka bayar na zakka ko manzon Allah ne ya aiko kuma suna mummunan fata, to mummunan fatan zai sauka a kansu ne. Wallahu sami'un alim, Allah mai jin abin da suke faɗa ne, duk maganganun da suke faɗa bayan sun ba da zakkan nan Allah yana ji. Alimun kuma Allah masani ne. sai ya ce wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbat ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. wato uslubin Qur'ani akwai daɗi. Kaga yanzu an yi maganganu na zargin mutanen ina, to sai aka kawo kuma yabon mutanen ƙauye na gaskiya don abe a shafa kansu, ko ba haka ba? Kada a tafi akan, in aka tafi akan zargi akwai matsala, sai mutum ya ji ma zaman ƙauyen ya zama tashin hankali, sai ya kokarin ƙaura zuwa ina, zuwa birni. Allah ce wa min al-a'rabi, har yanzu cikin mutanen ƙauyen dai amma akwai mutanen kirki. Mutanen kirki su ne man yu'minu billahi, zai yi imani da Allah, wal yawmil akhir, yi imani da ranar lahira, wa yattakhidhu ma yunfiqu, ya riki abinda nan yake bayarwa na zakkan da yake bayarwa, shi qurbatun inda Allah, shi yayi shi ne tsakani da Allah. Idan an zo an karba zuciyarsa daya, sai ce a shiga a dauka dukiyar duk bujubin da kaga ya dace kawai a dauka a kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin a sarrafa da shi ta yadda ya dace. Zuciyarsa daya. A nan ana nuna mana kuma idan mutumin kauye ya yi imani yana zama mai menene, mai karfi kwarai da gaske. An fahimci wannan? Ana samun mai imani na gaske. Wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allahi wa salawatir rasul, da kuma addu'ar manzon Allah shine salawatir rasul. Saboda an kai manzon Allah zai masa addu'a, to in manzon Allah ya masa addu'a shi alhamdulillah ya gamsu, tsakaninsa da Allah zai dau dukiyar ya bayar. Karkashin wannan ne malamai suka ce shi ne waɗansu malaman suke zuwa su dabbari 'yan ƙauye, saboda Allah ya ce su suna gamsuwa da addu'a da manzo Allah yake musu, za su ba tsakaninsu da Allah. A gari za ka zo kana ce a kawo fi sabilillahi falala, za ka yi addu'a, ba mai kawo maka. Amma mutumin ƙauye da ka je kana bayanin a kawo ya maka, za ka masa addu'a, a guje zai ebo gero ya auno kwano 10 ya kawo maka, sai Allah ya albarka, sai ya ji daɗi. Wannan kuma sai a ina ake samun sa? A birni za ka same shi? Yau sai ka gama karanto ayoyin da Allah ake riɓanya lada, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ka gama wazin ka suna kallon ka da gefe idanu, ko ba haka ba? Sai a yan ina da suke da wannan halin kuma yan birni. Ka gama wazin ka gama komai ba mai kuka, ko akwai da zai kuka kallon da wani ɗan fara ne. Amma da za ka sauka a ƙauye kana ta mu ji tsoron Allah, Allah zai kaza Allah zai sai ga wata kuma da kanin sa da Allah da ka nemi taimako ko sai ga ana ta kawowa, mata masu na ta ku kai mana namu a mana addu'a, ku kai mana namu a mana addu'a, sai ka tara dukiya tsayawa ka dawo gari, ko ba haka ake ba? To nan kuma imani to ka kwatanta yanzu da wanne, da na gari da na kawai wanda ya fi? To gaji kaga da kawai ya fi. Ko sallah aka yana kokarin ya inganta limaminsa, sai ya dau kudi ya bawa liman, ko haka ba? A ina ake samun wannan imanin? Duka mutanen ina suke da shi? Mutanen gari suna da shi? Shi in ya ga liman ma da gara kawai sai ka gani ina taimakon da muka bayar nan su suke cinyewa. Shi liman bai sa wannan ba. Alhaji Hussein Findigan nan wai an in ka ga an daura a gidansa ai kudin masallaci ne. A kawai ba za ka samu wannan ba, sai a ina, sai a birni. Saboda haka kowanne da halin da yake ciki. Allah ya samu dace. To yanzu